bidiyon kuma za mu yi magana akan yadda za a haɗa hair spray, ma'ana wani ruwa da za ki haɗa ko za ku haɗa wanda ake fesawa gashi, wanda shi kuma wannan idan ana fesawa gashi yana taimakawa wajen inganta lafiyar gashi. Idan gashi yana yin baki-baki yana dainawa ya ware bakin shi sosai. Idan gashi yana fari-fari yana dainawa ya ware bakin shi sosai. Idan gashi yana kakkaryewa yana taimakawa wajen hana gashi kakkaryewa. Idan gashi baya tsayi yana taimakawa wajen gashi yayi tsayi. Idan gashi bai da cika, bai da yawa kenan, yana taimakawa wajen gashi ya cika sosai. Idan an daure an nemi waɗannan kayayyakin da muka faɗa muka ce da su ne za a yi amfani wajen magance wajen haɗa wannan hair spray din. Assalamu alaikum yan uwana mata. Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci. Wato infection, ciwon sanyi. Ciwon sanyi. Bani lokacin ku kaɗan ku saurari wannan bidiyon nawa. In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa. Ciwon mara. Fitar ruwa mai kamar dusa ko majina. Ƙaiƙayin gaba. Ƙurajen gaba. Har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya. Ku yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani. Ana neman hulba ne wanda muka sani wanda ake cewa fenugreek seeds, sannan kuma sai a nemi habbatus sauda wanda muke cewa black seeds, habbatus sauda, black seeds ko kuma nigella ko kamar yadda wasu suke faɗa. Sannan kuma sai a nemi rose petals, ma'ana akwai rose da muka sani fulawa, to ana sai da shi a gurin manyan masu sai da kayayyakin kamshi ko kuma manya-manyan shagunan da ake sai da magunguna haka na musulunci. Aka ce a bada rose petals, za a iya samun su ba su da wani wahala. Rose petals kamar fulawa ce. Akwai rose water da muka sani ko ma'ul wardi, to akwai wannan rose system da ake fidda wannan ma'ul wardin da shi, to ana samun shi. Idan aka same shi ana sai da shi a manyan shagon Islamic haka. Sai a nemi curry leaves, idan ba a samu curry leaves ba sai a nemi bay leaves, shi ma na san bai wahala bay leaves idan ba a samu curry leaves ba. To waɗannan abubuwan guda huɗu su ne za a yi amfani da su. A nemi hulba, a nemi habbatus sauda, a nemi ganyen roses din nan, ganyen fulawa kenan, furen fulawa kenan, fure na fulawa ba ganye ba, rose petals fure na fulawa. Yawa mun shi bishiyoyin fulawa, to irin wannan furen nasu to akwai wanda ake amfani da shi na musamman wanda yana taimakawa wajen magance matsaloli daban-daban, musamman gyara fata ko kuma gyara gashi, wanda ake cewa rose petals kenan. To ana sai da su a manyan shagungunan Islamic. Inda za a samu wannan bay leaves din da habbatus sauda da hulban, ana iya tambayan su rose petals kuma wannan fure fa akwai wani fure da ake saidawa, to sai a nemi wannan bay leaves din ma, to su ne za a haɗa sai a haɗa su guri guda, sai a samu ruwa. Idan aka samu su madaidaita sai a samu ruwa kamar lita 1.5, sai a zuba wannan ganyayyakin da wannan habbatus saudan da hulban, sai a tafasa su sosai. In aka tafasa sosai har sai da kai ga shi wannan ruwan ya fara canza kala, ya fara kalar hulba ko kalar habbatus sauda, har sai ya canza kala sosai, har sai ana tunanin ruwan da aka zuba lita 1.5 din nan, har sai rabin litar ya kone, sai ya zama kamar saura lita 1, sai a sauke, sai a tace, sai a samu mazubi irin wanda za a zuba abu da za a ke fesawa, roba kenan wanda za a ke zuba abu da za a ke iya fesawa, sai a zuba a ciki. Bayan ya huce kenan an tace, sai a zuba a ciki. In aka zuba, to shine ake fesawa a ƙasan gashi, a can ƙasan gashi ake fesawa, ba wai a normal saman gashi ba, a can ƙasan gashi za a buɗe gashi sosai, a feffesa shi, a shashafa shi ko ina, a tabbatar ya shiga, sai a bashi. Ba a wai ko a je a ɗauraye ko a wani a bashi akan. Ana iya sa wannan sau 2 a sati, kuma ana so don samun cikakken biyan bukata ana so a kamar wata 2 ana amfani da shi. Wannan yana taimakawa, yana gyara gashi, ya sa gashi ya fito sosan gaske fiye da yadda ake tunani. Muna roƙo idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku like, ku share domin wasu su amfana. Idan kuma yanzu ku fara cin karo da bidiyoyin, muna roƙo a YouTube ku danna mana alamar subscribe gashi ne a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.